Station Production. Zana baiwa kauna na daidai na newa ashe kece zabi na yan mata. Masha Allah tubarkalla yan mata burinki zo a gaida ke domin babu irinki. Na samu gun zama na zo cikin fadarki buɗe idanki buɗe yau ga mijinki yan mata. Zuciyata sirrin san kikin rashe tarbiya abunki ba ni yin harsashe liya da tsafta babu wanda zai kushe ki yan mata. Tafiya da rana ina cikin ruhina minti na agogo na babu tsayawa zuciya tana suka na lakinki nake so wannan shine harina yan mata. Ni ne mijinki yan mata, ni ne mijinki yan mata, ni ne mijinki, ni ne mijinki insha Allah yan mata, ni ne mijinki yan mata insha Allah yan mata, ni ne mijinki insha Allah. Insha Allahu ɗan mata ni ne mijinki. Insha Allahu ani ne mijinki ɗan mata. It's the Bilal on the mix. Arewa Musical Studio.